Ku danna subscribe sannan ku taɓa alamar ƙararrawar sanarwa domin samun sabon shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da warhaka, barkanmu da sake kasancewa a wannan channel tamu mai albarka ta Diamond Media TV. Wannan channel tamu ta Diamond Media TV tana yi ma kowa da kowa maraba, sannan tana yi ma kowa da kowa fatan alkhairi tare da fatan kowa na cikin ƙoshin lafiya. Kamar yadda kuka sani, wannan channel tamu tasha ce da ta ɗauki kawo mana muhimman bayanai kuma ingantattu domin wayar da kan ma'aurata, sannan wannan channel tamu ba ta tsaya iya nan ba, ta haɗa da kawo mana ingantattun magunguna kuma muhimmai domin gyara mu'amala ta aure. To a yau ma wannan channel tamu mai albarka yana ɗauke da magani ingantacce kuma sahihi a ɓangare na mu'amalar aure, musamman ma wa 'yan uwa maza. Wannan maganin na maza ne banda mata. Wannan magani na maza ne banda mata. Zan ƙara maimaitawa kamar dai yadda na faɗa, wannan magani na maza ne banda mata. Amma don na ce banda mata ba wai ina nufin kar mata su saurara ba ne, a'a, za ki iya saurara. Amma za ki iya saurara. Idan kika saurara zai miki amfani, za ki amfana da shi wajen haɗa wa mijinki idan har matsalarsa ta shafi wannan magani. Wannan magani da za mu yi bayani a kansa magani ne da ya shafi larura ta rashin ƙarfin gaba, basir da kuma dattin mara. Kai dukkan wani matsala da ya shafi mu'amalar aure da namiji yake fuskanta tsakaninsa da iyalinsa, wannan magani da za mu faɗa mai albarka zai ba shi gudumawa sosai a ɓangaren magance wannan matsala. Kuma ba komai ke kawo wannan ire-iren wannan matsaloli ba sai sakaci da 'yan uwa maza suke yi. Maganar gaskiya ina yawan faɗa, 'yan uwa maza ba su damu da gyaran kansu kamar yadda mata suke gyaran kansu ba. Mace tana iya ɓatar da kuɗinta domin ta gyara kanta ɓangare na mu'amalar aure. To amma mu fa maza gaskiya ba haka ba ne. Ya iya ƙoƙarinsa wajen fitar da matarsa, zai yi mata sutura, kayan kwalliya, shafe-shafe da sauransu, duka yana iya sauke wannan haƙƙi. Cefane mai kyau, a sa nama ko kifi ko wani abu makamancin haka, kula dai da ɓangare na gida, wannan duka yana yi. To amma fa ɓangare na kula da mu'amalar aure wato jima'i, maganar gaskiya 'yan uwa maza ba mu ba da himma a kan wannan ba. Da yawanmu muna iya ƙoƙarinmu wajen sauke haƙƙin iyalinmu na hidindimun rayuwa. To amma ɓangare na mu'amalar aure wato jima'i, gaskiya ba ma iya gyara kanmu domin biya wa matanmu bukatunsu. Don da yawa maganar gaskiya ba wai matan suna fin ƙarfinmu ba ne, a'a, su suna gyara ne, mu kuma ba ma gyara. Kaga mai gyara da mara gyara kuma ba zai taɓa haɗuwa ba. To saboda haka 'yan uwa maza ya kamata a dage. Mata sun mana nisa, mu samu mu ƙara taro su. To wannan magani da zan faɗa ba magani ba ne mai wahala nema ko mai wahalar haɗawa ko mai wahalar samu, kuma ba wai tsada ne da shi ba. Magani ne a gonar yaro, sai dai baka san yadda za ka yi amfani da shi ba. To 'yan uwa maza, ina mai farin cikin sanar da ku wannan magani, kada in cika ku da surutu. Amma ina so ku bani aron hankalinku, tattaro hankalinku gaba ɗaya, duk wani tunani a watsar da shi, a saurari wannan bayani da zan yi, wanda insha Allahu ina sa ran sai kun yi min godiya da sa albarka. Abin da za a nema domin kammala wannan magani shine za a samu gabaruwa. Abin da za a nema domin haɗa wannan magani shine, abu na farko, za a samu gabaruwa. Gabaruwa za ku ga na saka a cikin farkon hoton bidiyon. Akwai gabaruwa
gabaruwa a wajen masu saida magunguna na gargajiya idan kuka tambaya ko da ma a ce mutum bai san ta ba, idan ka je ka tambaye su kana son gabaruwa za a miƙo ma ita, in ma dakakke kake so mai laushi, in ma gudanta ne kai ka je ka daka da kanka ko ka ba iyalinka ta daka maka. To gabaruwa wannan shine dai na farko, za ka nemo gabaruwa. Abu na biyu akwai goruba. Goruba na san kowa ya san goruba. Goruba dai wadda ka sani, wadda muke cin ta tun daga lokacin ƙuruciya har izuwa yanzu. Goruba da ka sani za a samo gabaruwa, abu na farko goruba, abu na biyu sai a daka wannan gabaruwar a mai da ita gari. Idan kuka je yanzu misali kamar shagon Islamic medicine za a samu garin nata, to amma da ke Allah ya kawo mu wani zamani ne da ake iya haɗa mix na abu, gwanda ka siyo gudanta ka zo ka daka ta da kanka, ka tankaɗe kai amfani da garin. Sai goruban ita ma yanzu Allah ya kawo mu zamanin da idan ka je kasuwa za ka ga ana saida ɓamɓararriyarta, ana auna ta kwano, akwai shakaɗeka, akwai rabin shakaɗeka, sai yadda kake so. In ma gwangwani ɗaya kake so za a auna ma, in ma cewa kai a tsakuro ma da hannu daidai kuɗinka za a tsakuro ma ita. To idan ka samu wannan gabaruwar sai ka daka ta, ka tankaɗe ta tayi laushi, ka ajiye ta a gefe. Wannan garin gorubar shi ma idan ka zo, in ma gudaji ka so sai ka ɗan ƙara daddaka shi, in ma kuma garinta ka ce su baka, ita wannan ba na tunanin ana mata mix, amma ba wai a shagon Islamic medicine ake samun ta ba. In ka je kasuwa wajen da ake saida irin su tsamiya, taura, aduwa da dai sauransu za ka same ta a nan. Ka samo garin nata ka tankaɗe shi ma ya laushi, sai ka haɗa kai shayi da wannan gabaruwar da goruban. Idan ka haɗa shayinsa za ka saka mazarƙwaila ko suga ko zuma, ya danganta da yanayin ƙarfinka da kuma abin da ya samu a hannunka. Ka haɗa shayin goruba da gabaruwa, sai ka sa mazarƙwaila ko suga ko zuma, duk dai wanda ya samu, wanda in har ka lazimci shansa insha Allahu dukkan wani fitina da ke tsakaninka da iyalinka a ɓangaren jima'i, to insha Allahu wannan haɗi zai ba da muhimmiyar gudumawa kuma zai taka rawa domin kawar da wannan matsalar insha Allahu. Sannan yana maganin basir, ƙiba da kitse da teɓa. Wannan magani duka yana taka muhimmiyar rawa, amma fa sai an lazimci shansa, saboda kun san shi magani na gargajiya ba kamar magani na bature ba. Shi magani na bature sha yanzu ne magani yanzu, amma kuma ba zai taɓa raba ka da wannan cutar har abada ba. Shi kuma wannan na gargajiya ba chemical a cikinsa, ba komai. In har aka yi haƙuri aka lazimci shansa, to insha Allahu yana warkar da cuta ta har abada. To ‘yan uwa, a nan za mu zo ƙarshen darasin namu, amma zan ƙara maimaitawa, abubuwan haɗin ba su da yawa kuma abubuwa ne sanannu. Abu na farko za a samo gabaruwa ta Hausa, sannan za a samo garin goruba, sai a haɗa a shayinsa. In an yi shayinsa sai a zuba suga ko zuma ko mazarƙwaila, wadda ya fi maka sauƙin samu. To Allah ya taimaka, Allah ya ƙara danƙon soyayya, Allah kuma ya ba wa kowane ɗa namiji ikon sauke haƙƙin iyalansa, su ma mata Allah ba su ikon sauke haƙƙin mazajensu. Allah ya mana jagora, Allah kuma ya sa magani ya amfani. Duk wanda ya ji wannan sanarwa na wannan bidiyo, da Allah ya ƙoƙari sanar da 'yan uwansa maza da abokan arziki su ma don su amfana. Sannan kuma kar a manta a yi mana sharing, a danna subscribe domin samun sabon shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Ina yi ma kowa da kowa fatan alheri. Danna subscribe, sannan ku taɓa alamar ƙararrawar sanarwa domin samun sabon shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora.